Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Yusuf Daba, kamar yadda kuka sani. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku cewa insha Allah ranar Asabar za mu fara ɗaukan muku sabon shirin mai suna So da Hali, wanda za mu ke ɗora a wannan tasha mai albarka Yusuf Daba TV. Ku ci gaba da ba mu haɗin kan, ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shirin mu zai shigo cikin wayoyinku. Muna godiya da nuna goyon baya da kuma tambayoyin rashin ɗora aiki akan lokaci da ba mu yi. Mun gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Mun gode.